dan ta fasa fidda bidiyo kin ci durin uwarki. To fa sabuwar rigima ta kara barkewa tsakanin Sadiya Haruna da Teema makamashi wadda kuka fi sani ta tararriyar jaruma a masana'antar Kannywood. Su masu dama kowa ya san a da sun yi gata gagarumar rigima inda suka fito suka tattauna junansu asiri a social media. To wannan makaran ma sun ƙara samun wani saɓani inda Sadiya Haruna ta fito ta rantse da Allah ta ce yanzu nan za ta saki bidiyon tsiraicin Teema makamashi. Teema makamashi ta ƙara fitowa ta ƙara magana ta ce in ba ta fasa da bidiyo ba ta ƙaunar Allah ba ta ƙaunar manzansa. Masu sauraro ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakken abin da ya haɗa su faɗan nan wannan na yanzu. To masu sauraro na wannan ne zuwanku na farko ko kuma ta ku daure ku danna mu subscribe kana kuma ku danna alamar ƙararrawa sanarwa. Ta haka ne YouTube za su sanar da ku sabon bidiyo mu da zarar mun ɗaura ba tare da wani ɓata lokaci ba. Muna muku godiya sosai da magarin kasancewa kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka wato mai suna Sabon Tashi TV. To ba Sadiya Haruna da ta ƙara rantsiya ta ce wallahi sai ta saki wannan bidiyo a daren yau dinnan. Ta ce in dai tana numfashi to insha Allahu fa sai ta saki wannan sabon bidiyo. Yadda ita kuma wannan ta ƙi ta ba ta haƙuri. Teema makamashi ta ƙi ba da haƙuri ta ƙi ba wa Sadiya Haruna haƙuri akan sakin bidiyo. Ta ƙara ziga ta. To in ji za mu ga yacce ake ciki dai. Ko kuma ta kuka dole kuka mana subscribe kuka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da mun saki sabon bidiyo na gaba. Watakan ci gaban wannan bidiyon kenan. YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Mun gode.